da garin kwaki jimala. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu Ya kai. dan annabi ke haƙu dan Allah dan annabi ke wallahi da ila ila illa kani ki bane Na gano abu. wallahi ta ba san kani ki bane ba amma ga abin da na karba ai yasa ta hibon na ta jin mala ko da garin kwaki ya abin da na karba dan Allah dan annabi ke haƙu yaro gahi abin da na karba abin da na karba kenan Dama aikin da kake yi kenan in ka fita. dan Allah Aikin dan sanda akan yan uwa kenan yake karewa. wallahi ta ba san kani ki bane ba dan Allah dan annabi ke A haƙu aikin kake nan dama abin da kake kenan. Yau ne asiri ya turo. Dama da haram kake ciyar da ni. ya Kake haƙu kawawa dama na mutane kake anshewa. in na san kani ki Gashi yau. dina Dara ta ci gida. wallahi ba san ganin ki bane ba saboda kuma wallahi daga he da naga hancinki naga hancinsa he naga kuma kamar haji amma dan Allah da annabi ki mun ni na karbi kudi a hannun amma na bai na kamar yi fitsari